Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel ta mai albarka mai suna lafazi blog. A yau da yardar Allah za mu nuna muku yadda za ku yi downloading ɗin fim ɗin Indiya Hausa ne mai suna Marar tsoro. Wannan fim ɗin mai suna Marar tsoro ba kowane kamfani ba ne suka fassara shi face kamfanin Sultan Film Factory. Kamar yadda kuka sani Sultan Film Factory yanzu ya yi suna kuma suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin cewa sun fassara mana fina-finan Indiya masu daɗi kuma masu daɗin kallo waɗanda ke ba da ma'ana. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, mu je kai tsaye domin na nuna muku yadda za ku yi downloading ɗin wannan fim ɗin mai suna Marar tsoro. Yanzu abu na farko da za mu yi shine za ku shiga Chrome browser ɗinku kamar yadda kuke gani gashi ni na riga na shiga ciki. Ina cikin yanzu browser ɗina zan yi pasting ɗin link ɗina kamar haka, sai na dafa go. Yanzu kamar gashi na dafa go, sai mu jira akwai haƙuri ban kunna data na ba. Gashi na dafa go, data na ya buɗe, gashi nan mu jira abun nan ya wuce mana kamar yadda kuke gani. Sannan kuma za na aje muku wannan link ɗin da na yi pasting akan browser na kan description ɗin wannan video, wato link ɗin wannan video na Marar tsoro wanda za ku amfani da shi ku yi downloading. Da kun yi pasting ɗin link ɗin ko da na ce da kun dafa wannan link ɗin zai nuno muku haka. So kamar yadda kuke gani gashi nan ne ya ce mu sa password. To yanzu shin wani irin password ne za mu sa? Kowane irin password muka ga dama za mu iya sawa, ko ko dai akwai password na musamman wanda ake da shi wanda za mu sa? Amsar guda ɗaya ce, ita ce akwai password na musamman wanda za mu amfani da shi wurin downloading ɗin wannan fim ɗin. Kamar yadda kuke gani gashi password ɗin mu ba kowanne ba ne wanda za mu yi amfani da shi na downloading ɗin wannan fim ɗin na Marar tsoro face 5665. Da ka sa waɗannan nambobin 5665 sai ka dafa OK. So kana dafa OK za ka ga fim ɗin abun nan pejin ya buɗe maka, ma'ana password ɗin daidai yake. Sannan kuma ku manta da cewa idan kuka sa wannan password ɗin ba daidai ba zai taɓa yi ba. Wannan ba za yi taɓa ba ku damar downloading ɗin wannan fim ɗin ba. Kamar yadda kuke gani gashi nan ne ya ba mu damar mu yi downloading. Ga waje nan ne ga Marar tsoro, ga waje na kuna gani inda aka sa download, gashi nan wajen kuna taɓa download yanzu wannan fim ɗin zai fara yi muku downloading. Ku jira yanzu ku gani. Ga waje nan da aka sa downloading, nan ne za ku taɓa domin downloading ɗin wannan fim ɗin. Wannan shine hanya mafi sauƙi da za ku bi domin ku yi downloading ɗin wannan fim ɗin mai suna Marar tsoro. Muna roƙon ku da a nan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu, sannan muna roƙon ku da idan wannan shine ziyarar ku na farko a wannan channel ta mai albarka mai suna lafazi blog, da ku taimaka ku dafa mana alamar ƙararrawa domin kuma sannan kuma ku dafa alamar ƙararrawa domin ta haka ne za a dinga sanar da ku sababbin shirarwan mu da zarar mun ɗora. Mun gode.